Salamu alaikum, a yau ma muna ɗauke da labari mai suna Lado da abokinsa Tanko. Wata rana Lado yana zaune da abokinsa Tanko, sai Lado ya ce, kai duniya ana abin mamaki. Sai Tanko ya ce, me ya faru Lado? Sai Lado ya ce, wai jiya ina zaune sai ga wata mata mai ciki ta zo wucewa, sai na ji ɗan da ke cikin nata yana cewa, baba ina kwana. Sai matar nan ta ce man, kana kama da babansa, shi yasa ya gaida kai. Sai shi ma Tanko ya ce, wannan har abin mamaki ne? Ni ma jiya na ga abin mamaki har na kusa zaucewa. Sai Lado ya ce, menene wannan abin kuwa? Sai Tanko ya ce, wai tun daga Kaduna direban motar mu ya mutu amma ba mu sani ba, har sai da muka zo Katsina za mu ƙara mai, a nan aka tambaye shi nawa za a zuba, sai aka ga shi ya daɗe da mutuwa har ma ya san ƙarya. A nan take yanke Lado ya bugi gaba ya ce wallahi ƙarya ne. To da Allah a cikin su wa ya fi ƙarya? Ku danna mana alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗaura.